Zazzafar rigima ta kaure tsakanin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da Alhikima mai sai da maganin gargajiya. Tabbas akwai abubuwan da ya kamata a ce kun biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ji akan wannan rigima da take faruwa, sannan kuma menene silar haddasa wannan rigima, sannan kuma menene maƙarƙashiya a cikin wannan rigima, me yake shirin faruwa, yake shirin raba kan Dauda Kahutu Rarara da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka. A yau muna ɗauke da wani zazzafan labari wanda zai matuƙar baku mamaki tare da jin abubuwan al'ajabi game da abin da yake faruwa tsakanin mai sai da maganin gargajiya Alhikima da kuma inda ya fito yayi wa jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wankin bargo. Tsoho babba yaro, duk wani wanda yake cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood bai ɗaga mai kafa ba a yayin da yake jawabinsa. Tabbas babu shakka idan kuka ji abubuwan da suka faru, abubuwan za su yi matuƙar baku mamaki, sannan za ku yi Allah wadai da wasu maganganun da aka yi, wanda a yanzu za mu fara kawo muku ɗaya bayan ɗaya, amma kafin mu tsinduma cikin bidiyon kai tsaye, za mu so ku danna mana subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Alhikima wani mai sai da maganin gargajiya ne wanda masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ilahirin mutanen da ke cikinta suka tallata wa mutane shi. Babu wani wanda ya san Alhikima sai ta sanadiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kasancewar yawanci tallukansa ana sa su ne a cikin fina-finan na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, irin series da ake sakawa akan YouTube, irin su Labari na, Garwashi da dai sauransu, Izzarsu da dai sauran fina-finai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Wanda a sanadiyar haka ne Alhikima ya zamanto ya yi suna, an san sa a gurare har ta ƙasashen da ba Najeriya ba, an san fuskarsa sannan da irin magungunan da yake saidawa. To, ɗan adam butulu, amma a wannan abu da ya faru, tabbas babu shakka za a iya kiransa da wannan suna. Inda Alhikima ɗin ya fito ya bayyana wani bidiyo inda yake bayani cewa babu wani ɗan siyasa da ya kamata a ce ya ƙara fitowa ya ba wa 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tallan kansa, domin sun ga abin da ya faru akan Yahaya Bello, irin abin da ya kasance da shi bayan yadda ya fito ya narkawa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin da jami'an da suke cikinta kuɗaɗe, a yayin da kuma daga baya faɗuwa ya bai ci siyasa ba. Hakan yasa yake ba da shawara akan kan wani ɗan siyasa ya ƙara fitowa ya ba wa 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood talla, domin ko kawai za su ci kuɗinsa ne, sannan kuma ba su da wani amfani, babu wata rawa da za su iya takawa don ganin ya ci siyasa. Sai dai ko wannan maganganu da ya yi sun bar baya da ƙura, tuni a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood aka fara samun wasu suka fara yi masa raddi. A cikin maganganun Alhikima ya bayyana cewa MD wato shugaban masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin gabaki ɗaya, wato Ali Nuhu, Sarki Ali Nuhu kenan, ya ga ya fara yawo da buhunsa yana bibiyar sanatoci da wasu 'yan siyasa domin ya je ya kai musu talla, ko ko ya ce zai je ya anso kwangilar yi musu talla. To kar ma ya fara. A cikin bidiyon nasa fa yake ta bayyana haka. Sai dai ko ba a yi wata ba, tuni aka fara yi masa martani, inda Tiwa Shabe ya fito ya yi bayani da cewa ai shi Alhikima dama dan fa wannan ne, kuma magungunan nasa da ake saidawa duk na ƙarya ne, kawai dai 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood din su ne suke masa talla domin dai su taimaka masa ya samu abin da zai rufa wa kansa asiri. Sannan kuma wani abu da ya manta shine masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ita ce ta yi masa riga, ta yi masa wando, hatta 'yan siyasan da yake tunanin ya sani da kuma mai gidan nasa ya san su ne ta sanadiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Sannan Tiwa Shabe ya bayyana cewa alfaharin da yake da shi mai gidan nasa, shi ma mai gidan nasa yana tutiya da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, domin ita ce ta yi masa riga, ta yi masa wando, wanda bai isa ya fito ya zagi masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood ba, domin duk wani mataki da ya taka ne sanadiyar masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Bayan Tiwa Shabe an samu irin su Ayatullahi Tage da suka fito suka yi masa martani irin yadda ba kwa tunani akan wannan abu da ya yi. Ita ko ya kwana 90 cewa ta yi, da matsantacciyar mage ba ta mage, ya tabbatar musu da cewa shi ba ɗan halak ba ne. Irin halascin da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta yi wa wannan bawan Allah bai kamata a ce ya saka mata da butulci irin wannan ba. Babu shakka wannan rigima ta yi matuƙar ya mutsazo, sai dai ku har zuwa yanzu shi MD Ali Nuhu bai tofa albarkacin bakinsa ba, kasancewar dama jarumi Ali Nuhu baya daga cikin waɗanda suke irin waɗannan maganganu, domin akan ce na gaba ya riga ya yi gaba.
ba shi da lokacin da zai tsaya wajen ɓatawa wajen yi wa wannan alhikima magana. Duk da cewa a wasu ɓangaren wasu daga cikin jarumai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin suna ganin cewa bai kamata a kula sa ba, domin ya yi haka ne domin ya ƙara suna ko ko ya nemi ya yi trending, kamar irin abubuwan da suke faruwa kenan. Sai dai ko duk da haka jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin ba su ɗaga mai ƙafa ba, inda suka fito ta uwa ta uba ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba, domin tabbatar masa da cewa ya kasance butulu kuma ya yi butulci bisa ga halaccin da aka yi masa a masana'antar Kannywood. A wani ɓangaren wasu mutanen na ganin cewa Alhikima ba ya fito bane don karan kansa, kamar mai gidansa ne ya saka shi wannan maganganu, abinda wasu ke gani cewa kenan. Dauda Kahutu Rarara shi ne mai gidan Alhikima kuma yake cin arziki a gurinsa. Hakan ya saka mutane da dama sun yi tunani ko suke zaton cewa shi Dauda Kahutu Rarara shi ne wanda ya saka shi ya fito ya yi waɗannan maganganu, kasancewar shi ba zai iya yi ba, domin idan ya yi butulci ga masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. To, wannan dai abu yana ta faruwa wanda har zuwa yanzu babu labarin da yake yawo a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood din kamar wannan maganganu da Alhikima ya fito ya yi da kuma irin martanin da ake mayan masa. Kuma kuna da dama sannan za ku iya faɗa mana ra'ayinku game da abin da yake faruwa bayan ji da kuka yi. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku rubuta mana abin da yake ra'ayinku a ɓangaren mu na tsokaci wato ɓangaren comment. Mun gode da ziyarar ku.